duk mutumin da ya fi tsarin kwance sosai kuma ya zo ya daina Allah kwakwalwarsa sai ta washe. Sunana Nura Salihu Adam wanda ake wa laƙani da Salihan Nur. Gifted yake zama. Da na je lacca wajen mata na faɗa musu suka ce, to ana gata malam kai ma ka yi kenan? Na ce na yi shi. To wa bai mutane kwance ba? Tsakani da Allah. Awa ya ce a nema musu man abin da ke kawo fitsarin kwance ƙwaƙwalwa ce take editin ɗin abin da ƙwaƙwalwar yaro ta gada a ƙwaƙwalwar mahaifiyarsa. Wata taran nan da ya yi a cikin mahaifiya, ai yana gadon abin da yake cikin ƙwaƙwalwar mahaifiyarsa da ta gada a wajen mahaifiyarta, ita ma ta gado a wajen mahaifiyarta, ita ma wacce ta gado har izuwa kan Nana Hauwa'u. An fahimta ko don haka a lokacin da yaro ya kwanta bacci sai ƙwaƙwalwar ta dinga tsintsince mara kyau tana watsawa sai ta ɗebo masu kyau tana shiryawa shine editing ko ba haka bane. To nan editing ɗin da take yi sai ƙwaƙwalwar ta ɗauki ɗumi. To idan ƙwaƙwalwar ta ɗauki ɗumi akwai ɗayan jakokin ruwaye da Allah ya ajiye jakai ruwan hana fitsari, daidaita fitsari da ake kiransa alhurmunul mudadul ibala. Alhurmunul mudadul ibala, ruwan da ke daidaita fitsari ina ƙwaƙwalwa. To idan taskar ta ɗauki ya sunansa alhormonal mudadul ibala, da turanci ana kiransa antidiuretic. Antidiuretic ya isa karatun zai wuce ku, bai kamata ba wallahi, ko ni ba na jin daɗi. A'a, antidiuretic da turanci antidiuretic, alhormonal mudadul ibala shine antidiuretic. Idan wannan jakar da wannan ruwan yake ajiye ita ma ta ɗau zafi sai ya kasa saukowa. Shi kuma wannan ruwan idan bai sauko koda ba fitsari ya sauko zuwa jaka, ita jakar fitsarin ba za ta iya riƙe shi ba. Sai dai kawai shatatatata kawai. An fahimta? To, ka bincika, ku bincika, za ku ga ganyen tafasa ina ɗauke da antidiuretic, ina ɗauke da alhormonal mudadul ibala. Don haka zai daidaita fitsari, musamman ma idan aka ɗan haɗa garinta da kanunfari. Aka haɗa garinta da kanunfari ana sha, ko da fitsarin ciwon shuga ne. Sunanta da botanical name Cassiatora. Tafasa kenan. A banza? Akwai kayan banza na Allah? Ce ne a saka firilla. Ita kaɗai, kuma abin mamaki bari ku ji. Kuma wallahi anti-dariya ce, wallahi anti-dariya ce, tana ɗauke da anti-dariya, ina hana gudawa. I'm telling this, ina gaya muku, ballantana a haɗa ta da garin ƙwallon garin ƙwallon mangwaro, a 50-50 ɗinsu, a haɗa da kanumfari. An fahimta 40%, 20%, a nike su
ki ajiye maganin da zai hana amai da gudawa. Da kin ji ana amai da gudawa ɗebo ki a zuba a kaɗa a ruwa a ba mutum. Garin tafasa da garin ƙwallon mangwaro na ciki 20 kanumfari 20. Na Nura Salihu Adam wanda ake wa laƙani da Salihan Nur.